labaru ingantattu tatattu da Allah masu sauraro kada a manta danna mana alamar subscribe sannan taɓa alamar ƙararrawa. Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman karin labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya wasu dakarun sa kai biyu ne suka rasa rayukansu a wani hari da aka kai a wani shingen binciken ababen hawa, yayin da tsohon mai baiwa shugaban kasar Najeriya shawara kenan tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari wato Femi Adesina a wani littafi da ya fitar ya bayyana cewa ɗaya daga cikin jirage da ke ɗauke da shugaban kasar a wancan lokaci kaɗai rage ya yi hatsari, yayin da a kasar Chad kuma gwamnatin Success Masra ke kan turba a cewar da dama daga cikin majalisun dokokin. Sai a gyara zama ga kuma labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa. A Najeriya wasu dakarun sa kai biyu ne suka rasa rayukansu a cikin dare Alhamis a wani hari da aka kai a wani shingen binciken ababen hawa a karamar hukumar Batsari da ke jihar Katsina. Harin da ya zo ne mako guda bayan da wasu gungun 'yan ta'adda suka kai hari a wani sansanin soji da ke wannan yankin. Shigayen bincike na 'yan sanda da lamarin ya shafa yana da nisan kilomita kaɗan daga babban garin Batsari kan hanyar zuwa cikin birnin Katsina. Muna da Najeriya inda aka gudanar da bikin tuni da sojojin kasar musamman waɗanda suka yi yakin duniya na ɗaya da na biyu da kuma waɗanda suka yi yakin basasar da ta nemi ruguza kasar a wancan lokacin, bikin da ake yi a duk shekara a duk ranar 15 ga watan Janairu na kowace shekara. To yayin wannan biki na tuni da sojoji da suka yi ritaya da kuma nakasassu da iyalansu sun fito karara don nuna rashin jin daɗin su ganin ta yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da yi musu kainan kashi, musamman ma kan rashin biyan su albashi da wasu kuɗaɗe a ɓangaren fansho tsawon shekaru 45. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, Femi Adesina tsohon mai baiwa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari shawara kan harkokin yada labarai ya bayyana yadda wani jirgi ɗauke da shugaban ƙasa ya kusa yin hatsari, yana ɗauke kenan da Muhammadu Buhari tsohon shugaban ƙasar. A cewar Femi Adesina abin da ya faru ne lokacin da suke kan hanya zuwa ga ƙasar Malta. A cikin firgita kuma shugaban ya tambayi kaftin din cewa wani irin sabkar gauga ne wannan. Daga bisani dai kaftin din ya nemi afuwar shugaban kasar da fasinjoji da suke cikin wannan jirgi. A cewar Femi Adesina hakan ne ya faru a watan Nuwamba shekarar 2015 yayin tafiya zuwa Malta don halartar taron shugabannin gwamnatocin kasashe masu amfani da harshen Ingilishi. Tsohon mai baiwa tsohon shugaban kasar shawara ya bayyana haka ne a cikin sabon littafinsa da ya yi wa suna tunani daga mai baiwa shugaban kasa shawara da hulɗa da manema labarai. A kasar Chadi gwamnatin Success Masra na kan turba biyo bayan amincewa 'yan majalisu na riƙon ƙwarya ta kasar wanda ke aiki a matsayin majalisar wucin gadi da suka kada ƙuri'a a jiya Juma'a 19 ga wannan watan da muke ciki, wanda kuma suka baiwa firaministan rinjaye da ma amincewarsu ga baki ɗaya. A ɗaya gefen wasu daga cikin majalisun sun bayyana damuwa wanda galibin su ke ɗiga ayar tambaya dangane da yiwuwar ɗaukacin ayyuka da firaministan Success Masra ya saka gaba. A ƙarshe rundunar sojin ƙasar ta Chad ta sanar da murƙushe wani yunkurin juyin mulki da nufin kifar da gwamnatin Muhammad Idris Deby Itno. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa. A jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo a yau ne aka rantsar da Felix Tshisekedi a wani wa'adi na biyu yayin wani biki mai ƙayatarwa da ya gudana a filin wasa na shahidai da ke babban birnin Kinshasa. Bikin ya gudana ne ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro da dama, inda aka samu halartar shugabannin ƙasashe da tawagogi daga ƙasashe na yammacin duniya. A lokacin da yake saɓar rantsuwar kama aiki a wa'adi na biyu, Felix Tshisekedi ya bayyana koko ya dau alƙawura na cewa zai samar da ayyukan yi da kuma inganta bangaren kiwon lafiya da kuma dawo da tsaro a wasu yankuna da ma tabbatar da lafiya ga jama'a da kuma kawo ƙarshen matsalar rayuwa da jama'a ke tsadar rayuwa da jama'a ke fama da ita a wannan ƙasa da ta jima tana fama da rashin tsaro a wasu yankuna daban-daban. A kasar Senegal kuma a wannan lokacin ne dai jami'oyin siyasa na kasar ke dakon sunayen 'yan takara da suka cancanci tsayawa takarar neman shugabancin kasar daga kotun kolin kasar a yau Asabar. Wasu daga cikin kawancen kungiyoyin fararen hula na kasar na kira na ganin an gudanar da haka cikin adalci. Kungiyar farar hula da aksan da F24 ta yi kira ga majalisar tsarin mulki wacce ta zama tilasta yanke hukunci game da makomar 'yan takarar 40 da tabbatar da cewa
ta gudanar da haka bisa gaskiya ba tare da nuna son rai ba. Dala miliyan 941 kusan euro miliyan 864 ne. Wannan shine sabon rancen da asusun lamuni na IMF ya baiwa kasar Kenya, tare da fitar da dala miliyan 624.5 nan take, kwatankwacin euro miliyan 573.8. Kasar ta Kenya dai na fuskantar kalubale da dama, ga bashi mai yawa, matsalar tsadar rayuwa da faduwar darajar kudin kasar a ɗaya gefen. To masu sauraro da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, suna taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.